Ni za a yi marishin mutunci a garin nan. Ido na irin sa na tsaka wallahi na rigarga. Kai kuma ban mun me kake ta yi. Abdullahi daga kofar gidan Baba Salisu ina jin ka. Ina ba da hankali. Kai na takaita shi. Kai hakuri dai. Sai na baballa shi. Kai ni za ka ai hakuri dai. Kamar ni a garin nan hakuri za a yi marishin mutunci da ba za a baka hakuri ba. Duk garin duk Najeriya ba wanda bai san waye ba. Na san ni za a yi marishin mutunci. Dan Allah kai hakuri ke baka. Ni za a yi marishin mutunci. Ni za a taba. Kai hakuri. Kai hakuri. Kai hakuri. Na san waye ni na san halanka shi yasa nake baka hakuri. Kusan sadauki kake kana da karfi kai hakuri za ka yi. Duk Najeriya ba wanda bai san Hakuri za ka yi hakuri za ka yi. Kai hakuri. Hakuri za ka yi. Hakuri za ka yi. wai kawai yanzu ina zuwa ku ba san me ake mun ba ba ake bane ba amma kawai ku haɗa ni wai ne hakura Kaga kai ala ga a'a ko kanan. ko ma me aka bayyana ina ruwanka ko ma me aka mai na Ka dai ruwanka hakura ne ko ma me ni aka kawai ku rabu da ni ku tafi ba ruwa na kan da yake a'a ba ni to a ci shari a ci shari ba a ci shari ba ko ne ba hakura ba ai sai wai ai kama kama yanzu da cika kurin A fito da shi. nashi a banza